Babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Gwabi Musa ya bayyana cewa ingantacciyar walwala da jin daɗin dakarun sojin Najeriya ɗaya daga cikin ginshiƙin nasarorin rundunar wajen kare ƙasar nan. Janar Musa ya bayyana hakan ne a yayin bikin ƙaddamar da sabbin gidaje da aka samar da soji da kuma wata sabuwar hanya da aka samar da ta haɗe wasu muhallan sojin waje guda. A jawabin sayin ƙaddamarwar Janar Musa ya bayyana cewa wannan aiki wani muhimmin mataki ne na samar da yanayi mai kyau ga sojoji domin tabbatar da kwanciyar hankali, inganci da kuma ƙwarewa a aiki. Wace wannan sabbin gidajen da aka samar da hanyoyi ba kawai wuraren zama ba ne, sai dai sun kasance muhimmin abubuwa da ake bukata domin ƙarfafa haɗin kai da walwalar jami'anmu. Idan muka zuba jari a rayuwarsu, muna saka jari ne a ƙarfin tsaro da kuma ɗorewar zaman lafiyar ƙasarmu. Janar Christopher ya ci gaba da bayyana cewa aikin ya yi daidai da tsarin jagorancin sana gina rundunar tsaro mai mutunta jama'a, haɗin kai da ƙwarewa wajen sauke nauyin da kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya tanadar. Janar Musa ya kuma gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa goyon baya da jajircewarsa wajen kyautata walwala, horo da tsarin aikin soja. Yana mai cewa wannan tallafi na shugaban ƙasa ya haifar da ƙarin ƙwazo da ci gaba a harkar tsaron ƙasar nan. Haka kuma ya yaba wa majalisun tarayya bisa amincewa da kasafin kuɗin cikin lokaci da kuma sanya ido a fannonin da suka shafi walwalar jami'an tsaro. A yayin taron, kakakin majalisar wakilai Tajuddin Abbas shine bako na musamman wanda kuma ya kaddamar da gine-ginen a madadin majalisar tarayyar. Ya bayyana cewa sabbin ayyukan sun nuna godiyar ƙasa ga jaruman soji masu kare zaman lafiya da kuma haɗin kan ƙasar nan. Irin abin da na gani kusan inda kana kamanta gidaje da hotel ratings da ake yi, kusan sai in ce maka wasu gidajen da na shiga gara ka ɗauke su ka zauna da ka je ka shiga 5-star hotel, saboda an inganta su yadda ya kamata tun daga ginin kanta da kuma irin kayayyakin da aka sa a ciki saboda amfanin sojoji. Wannan abin farin ciki ne kwarai, kuma abin da ya kamata duk 'yan Najeriya ba wai sojojin ƙasar nan ba su jinjina ma shugaban wannan sashe dan uwanmu CDS Christopher Musa akan irin wannan aniya nasa da kuma abubuwa da yi. Mu a majalisa muna so mu tabbatar mashi da sauran abokan aikinsa wanda suka fito daga Air Force da Navy da Army cewa shirye muke don tabbatar da cewa irin wannan initiatives da ya kawo mun ci gaba da ba da dama da kuma gudunmuwanmu don ƙara inganta rayuwar sojojinmu musamman na iyalansu don su ci gaba da ayyuka masu kyau da suke makasa na shahada da kuma ba da kawunansu din tabbatar da zaman lafiyan wannan ƙasa. Shi ma Hayatuddin Atiku Lawal ya kasance ɗaya daga cikin baƙi masu jawabi wanda suka ba da gudunmuwarsu wajen nasarar ƙaddamar da wannan gidajen da aka yi a yau. Wannan gidaje da aka kaddamar su zama su muntaƙi domin shi shugaban sojoji na Najeriya Janar Christopher Musa Babin ya nuna cewa a zuciyar shi yana kishin ma'aikatansa, yana kishin yadda suke kwazo su kare martaba ƙasar nan, kuma muna fatan cewa mu a FH Mortgage Bank za mu ba shi haɗin gwiwa domin a samar ma gidaje ma manya da ƙananan sojoji, fatan mu kenan. Bayan kammala kadamar da gidajen, tawagar bakin ta wuce wajen kadamar da hanyar da ta haɗe tsakanin Nigerian Army Resource Center a Mambila Barrack da kuma Army Headquarters Command Mess 1 da kuma Headquarters hukumar leƙen asiri ta soji da ake kira DIA. Ladies and gentlemen, it's my honor and privilege once more to commission this very important link road in the name of the Almighty God and for service to humanity. Wannan taron kaddamarwar dai ya samu halartar wakilin ministan tsaro, shugabannin rundunar sojin Najeriya, manyan jami'ai, 'yan majalisa da kuma kungiyar matan soji ta Defowa.